Idan kana son lalimo wannan bidiyon da mutane da dama suke neman sa a ƙasar Mexico, abin da za ka yi shi ne rubuta wannan kalmar kamar yadda kake gani, sai ka danna search. Idan ka danna search, this is Reddit link kamar yadda kake gani. Wannan link ɗin Reddit ne. In ka shiga haka, this content is private, sai kai confirm haka. Browse other Reddit comment. Okay, let's say we give video. In kai haka, yawwa anan za ka iya samun ainihin link ɗin da zai nuna wannan bidiyo kamar yadda kake gani a cikin wannan ɗin, a cikin wannan Reddit link, Reddit post ɗin. So this is my video.